الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yan uwa lalai marhaba a cikin wannan shiri namu na kundin iyali. Kundin iyali zai ci gaba da ainihin shiri da muka fara a makon da ya wuce, wanda muke bayani akan wato sifofi da ya mace take so a ce mijinta ya siffatu da su. Wannan saƙo ne ya zuwa gare ka namiji wanda yake so ya zamanto namiji managarci, abin son kowace ya mace, kuma mai siffatuwa da sifofi managarta kyawawa. Mun yi bayani a satin da ya wuce ko a shiri da ya gabata cewa sifa ta farko shine amana, wato addini da halaye managarta, ya zamanto duk lokacin da namiji ya faɗi magana ta zama gaskiya. Idan ya alkawari ya cika, idan ya ce zai yi, in ya ce a'a ne, sai idan abin da maslaha ta nuna cewa ko da ya ce a'a yin shi ya fi alkhairi, zai dawo gare shi, domin dama koyi yake yi da shugaban mazaje da mata gaba ɗaya, shugaban halittu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka sifa ta farko addini. Sifa ta biyu muka ce kaifin hankali da kuma hangen nesa. Ya zamanto mai kaifin hankali, duk lokacin da ya hange, ya yi magana ko ya ɗauki mataki, idan aka auna za a ga cewa lallai hakan shi ya fi dacewa. To ya mace tana son irin wannan namijin. Hakanan kuma tana son mai kulawa, wanda yake damuwa da damuwarta, mai kulawa ya iya fahimtar abin da yake damunta, ko hali da yanayi da take ciki, na farin ciki ne ko kuwa na akasinsa, sannan kuma ya ɗauki mataki domin kyautatawa, domin fitar da ita daga damuwa, ko kuma ba ta shawara irin wanda ya dace. Sai abu na ƙarshe da muka faɗa a shirin da ya gabata shine ya zamanto mai barkwanci, mai sa ta farin ciki da annashuwa, mai tsokana irin wanda shari'a ta yadda da shi, wanda zai sanya ƙarin soyayya da ƙauna a tsakanin ma'aurata. Za mu ɗora a kan wannan ainihin sifofi ko waɗannan sifofi waɗanda ya dace a ce namiji ya siffatu da su, domin ya zamanto namiji na haƙiƙa, ya tsayu a matsayinsa na namiji, ya yi abin da ya dace a tsakaninsa da iyalinsa. Sifa ta biyar da ya dace da kai abokina, ɗan uwana, ka sani cewa manufa, ya zamanto kana da manufa a cikin rayuwa. Ka san me kake so, kuma ka ɗauki matakai na cimma manufarka. Kar ka zamanto namijin nan da in ya zauna a gida baya da abin yi, ko kuma bai san me zai yi ba. Haka ma in zai fita bai san ina zai je ba. Buga-buga kawai ake yi, ba manufa a cikin rayuwa. A'a, rayuwarsa a tsare take, ya shirya, ya san me ike so, ya kuma san hanyar da ya kamata ya bi domin ya cimma waɗannan manufofin nasa. Ya ɗauki matakai. Ya mace tana son namiji mai manufa, mai himma, mai jajircewa, mai abin yi, mai hange, ya riga ya ɗora wa kansa cewa ga inda yake so ya kai, domin ta taimaka masa a cimma wannan manufar, domin ya zamanto ya san ina ya nufa a cikin rayuwa. Na haka dai, ya kai ɗan uwana, idan baka da wannan tsarin, ka sani cewa to lokaci yayi da za ka tsara wa kanka wata manufa, ka sanya ya kamata
ka fitar da ita manufa a cikin addininka, cikin rayuwarka na zamantakewa, wato tsakaninka da iyalinka, harkokinka na kasuwancinka, manufa tsakaninka da Ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala, manufarka a harkarka ta rayuwa, me kake so ka cimma na kasuwanci misali, ko wata sana'a, manufa na ilimi ma, wani daraja da wani mataki kake so ka kai, ko me kake so ka sani na ilimi, duk ya kamata ya zamanto manufofinka a fili ka san su, kuma kana bin dukkan wani mataki domin ka cimma wannan manufa. In ka yi haka, to ka zama ɗan lele sai wadda ka zaɓa. Allah ya samu dace. Sai ainihin sifa ta gaba, sifa ta 6 da ya kamata a ce namiji ya siffatu da su. Wannan sifa ce mai muhimmanci musamman ga ma'aurata, shine iya soyayya. Iya soyayya ba yana nufin ƙarya da yaudara ba. Soyayya a musulunci yana nufin gaskiya da amana da tausayi da kulawa. Da haka ya kamata a ga iya soyayya a wurinka. Namijin da ya iya soyayya, matarsa tana ƙaunarsa sosai. Soyayya a wurin zamantakewa da mu'amala, soyayya a kalmominka, soyayya hatta a kallonka da za ka yi zuwa gare ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa hatta da ka haɗu da ɗan uwanka da fuska mai kyau, fuska mai murmushi, sadaka ne. To matarka ita tafi cancanta da wannan. Soyayya a cikin mu'amalarka, kyautarka zuwa gare ta. Kar ka zamanto kawai sai iya abin da yake wajibi, no, ka yi mata kyauta. A so fulawa ma ka bayar kyauta, ka kyautata sarƙa, zobe, agogo ko wata waya ta musamman, bata nema ba, kyauta ta musamman ma'aurata waɗanda sun daɗe tare, sai ka ga wannan kyautar duk babu ta. Wannan kyautar tana sabunta zamantakewa. Don haka ka san hanyoyin soyayya iri-iri ka sabunta soyayya tsakaninka da matarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan kira matarsa na Aisha Humaira, wato saboda tana da haske, fara ce, da haka sai yake kiranta da wannan suna da zai faranta mata rai, ta ji cewa ita kyakkyawa ce. Da haka ka yi wa matarka laƙabi mai daɗi. Iya soyayya to iya zamantakewa ne na ainihin auratayya, kuma yana ɗaya daga cikin manufofi na ainihin aure, a samu soyayya. A matsayinka na mutum, musamman ita ya mace tana buƙatar wannan soyayya. Kuma soyayya ba ta nufin kawai ƙunshin ledar za ka kawo na wani abu, abinci ko makamanta. A'a, mu'amalar kama a ga soyayya a ko ta ina. Kulawa, tausayawa, saurare, kyauta, hira, ku zauna tare da ita a tattauna, a yi hira, ka ba ta labari, ka sa ta farin ciki da annashuwa. ‘Yar fita, a ɗan fita wani lokaci, a je wani wuri na shakatawa, ko da ba abin nan ba. Misali, idan a wurinku ba wani wuri, musamman mu a irin ƙasashenmu da galibi wurin shakatawa suka ga wuri ne kawai galibi waɗanda mutane ba masu natsuwa ba ne suke zuwa wurin. Amma da za ka fita ka je wani wuri, ko da yamma haka, yana da kyau ku je ku yi sayayya tare, nuna so da ƙauna tare. Irin waɗannan hanyoyi da za su nuna so da ƙauna, in ka bincika, ita kanta za ta taimaka maka domin soyayya ta inganta a cikin gida. Don haka iya soyayya wani fanni ne da yake sa mata su ƙaunaci namiji, kuma su yi masa biyayya, su ainihin kula da shi. Sai abu na gaba shine lafiya, kula da lafiya. Ya zamanto mai motsa jiki ne kai, mai kula da lafiyar jikinka, gangan jikinka. Kana motsa jiki, yanayinka mai kyau, kana kula da wannan yanayi. Ko da abubuwa sun ma yawa,
ko a cikin gidanka ka samar da wani yanayi da za ka riƙa ɗan motsa jiki, abubuwa da zai sanya annashuwa, ka motsa jiki, ka tsinka jini, ka ɗan yi gumi, yanayin jikinka ya zamanto yanayi ne mai kyau. Ka kula da lafiyar jikinka wani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci da yakan sanya natsuwa a wurin matarka, ta ji cewa tana ƙaunarka domin ka kiyaye yanayin jikinka. Ka riƙa auna nauyinka, ka riƙa kula, kana zuwa wurin asibiti, kana zuwa asibiti wurin likita yana duba yanayin lafiyarka, ka kula da abin da kake ci wanda zai ƙarfafa ka. Waɗannan al'amura suna ba wa mata wato yanayi mai kyau, su ji cewa suna ƙaunar mijinsu. Sai abu na ƙarshe da zan kawo daga cikin sifofi waɗanda kowace ‘ya mace tana so ta gani a wurin mijinta shine ya zamanto mai ɗauke nauyin da ya wajaba a kansa. Kowace ‘ya mace tana alfahari da mijinta yayin da ta same shi ya ɗauke dukkan wani nauyin da yake kansa. Idan namiji ya zamanto baya iya sauke nauyin da yake kansa, ko na ci ko na shayarwa ko suturtarwa da makarantar irin waɗannan al'amura, ya zamanto ba zai iya tsayawa ya yi abin da yake wajibi a kansa ba, to ya buɗe wa kansa wata ƙofa wadda take babba. Allah ya baka girma da jagoranci a cikin gidanka saboda ɗaya daga ciki wannan ɗin. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, mazaje su ne shugabanni, su ne tsayayyu, su ne shugabanni akan mata, saboda fifikon da Allah ya ɗora a sashensu akan sashe na halitta da kuma wasu al'amura da Allah ya sanya wa namiji ya zamanto shine jagora wa ‘ya mace, wa bima anfaqu min amwalihim. Sun samu wannan jagorancin kuma har da abin da suke ciyarwa na dukiyarsu. Don haka namiji managarci shine wanda ko da matarsa tana da hali, abin da yake wajibinsa a cikin gidansa daga cewa ya tsaya ya yi shi, ko da tana da dama. Wannan shi zai baka ƙawama, shi zai baka jagoranci. Akwai mata nagari wayanda suka san abin da ya dace, sukan kula cewa sukan taimaka, kuma suna lura cewa dacin yakan iya yi yanzu kuma ya rasa, ta taimaka masa ba tare da an goranta ba tare da an ji su ba, ta rufa masa asiri kamar yadda ya rufa mata a can baya, an haɗu ana taimakon juna. Waɗannan sifofi ɗan uwana su zamanto sifarka domin ka kiyaye matsayinka a matsayinka na namiji. Allah ya mana albarka, ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Terkesan